yanzu wa'annan fasikai mujrimai jairai fasikan bayi na yan Kannywood din nan karakab din su yan iska ne. Ka san wani zai je waya tantance, ba wani tantancewa, duk yan iska ne. Kaga fasadin da suka kai a Kano suka hantsila al'umman manzon Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masoyanmu da dukkanin masu ƙaunanmu da suke faɗin duniya, muna yi muku fatan alkhairi. Sunana Zulaihat Abdullahi Aliyu Bebeji, jaruma mai takarar ɗan uwa a masana'antar Kannywood. Hakika ban taɓa wata magana a game da wasu daga cikin malamanmu suke maganganu a kanmu 'yan Kannywood ba, amma wannan gani ne lokaci yayi da zan ɗan yi wani tsokaci a game da abin da wani malami ya faɗa a game da mu 'yan wannan masana'anta. Kuma babban abin da ya jawo hankalina na ga dacewar nima ɗan tofa albarkacin bakina a bisa jam'u da ya yi. Wannan katafariyar masana'anta mai ɗauke da mutum, al'umma aƙalla kusan mutum 10,000, kuma galibinsu musulmi ne. Idan ka ce akwai waɗanda ba musulmi ba, to bai wuce 1/10 ba. Dukkanmu masu la ilaha illallah ne, Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kowa da dalilin da yasa ya tsinci kansa a wannan masana'anta. Mu riƙa yi wa kanmu adalci. Wannan malami mai buɗe Kur'ani yana karantawa, yana ƙala Allahu ƙala Rasulun, amma ya iya buɗe baki ya ce dukkansu, ma'ana dukkanmu, ya ce fajirai ne, jairai ne, mutanen banza ne, marasa kirki ne. Wace irin rayuwa ce wannan? Ai a cikin al'amari babu dalilin da zai sa kai jam'u. Ko mu malamai ai ba za mu ce duka malamai ne suke aibanta mu ba, domin wanda bai maka ba, ba za ka ce yayi maka ba. Kuma alal haƙiƙa wannan bawan Allah ba na jin ya taɓa yin rayuwa da wani ɗan fim bare ya san ya yake. To ni yanzu zan yi magana akan mutum ƙwaya ɗaya a cikin wannan masana'anta tamu, Malam Inuwa Ilyasu. Malam Inuwa mun taɓa yin magana da shi. Aƙalla dai Malam Inuwa ya haura shekara 20 a wannan masana'antar. Ya rantse da girman Allah, ya ce daga ƙuruciyarsa zuwa lokacin da muke magana da shi, ba wanda daɗewa ba ne nan. Ya ce idan aka ba shi Kur'ani zai dafa akan idan ya taɓa keɓewa da 'yar wani, Kur'anin nan ya ci shi. To yanzu ko Malam Inuwa shi kaɗai bai isa ya hana ai jam'u ba? Ai ana ce hana rantsuwa. Malam Inuwa nan ya isa ya zama hana rantsuwa a cikin harkar Kannywood. Bare irinsa suna nan da yawa birjik. Wasu an san su, wasu ma ba su bayyana kansu ba. Shi kaɗai na ɗauko na ba da hujja a kansa, amma suna da yawa wanda ba sai na ambaci wane da wane da wane ba. Kuma kamar ni ba sai na yi magana a kaina ba. Ni ma magana ne akan Malam Inuwa. To ni ma wanda yake tare da ni ya san yaya nake tafiyar da hurɗoɗina da ma'amalolina a game da wannan harka ta mu ta fim, shi ya san wace ce ni. Ba sai na faɗa ba. Idan yadda yake faɗa gaba ɗayan mu jairai ne, fasikai ne. Mutane ku auna, ku yi wa kanku hisabi. Ku duba ku ga a irin gidan da nake rayuwa. Idan abin da yake faɗa haka ne, kamata ya a ganni a wani tafkeken makeken katafaren gida da barori a kekewaye da ni. Haka muke rayuwarmu, muna yin abu ne bisa rubutaccen al'amari, kowa kuma da irin ƙaddararsa, kuma ba ka yankewa bawa hukunci. Da Allah mu yi haƙuri, mu dinga yi wa junanmu adalci. Malamai ku dinga sa Allah a cikin lamarinku. A daina munana zato ga musulmi. Kuma idan har za ka yi abinka, da Allah a daina jam'u, a dinga gyara baki ana tsabtace shi. Mu ba mu ce mu malamai ba ne. Alal haƙiƙa kuma kasancewa mu ba malamai ba ne, ba zai kuma sa mu zamo jahilai ba. Kuma kowane tsuntsu kukan gidansu yake yi, inda duk zaka shiga
irin tarbiyyar da ka taso da ita a gidanku da ita za ka dole. Yauwa kuma malam, kamar yadda ka sani al'amarin ubangiji yadda ya so da bawa haka yake yi. Mu ma nan da ka gan mu ba fa a kara zaba muke ba, wasu mu 'ya'yan malamai ne, wasu 'ya'yan manyan gidaje ne. Saboda haka malam, ka duba Allah, ka dinga gyara kalamanka. Idan Allah iso sai ya jarraba a cikin gidanka a sami 'yar fim, ko kana raye ko bayan ka mutu a dinga cewa wannan fa 'yar wane ce ko kuma jikar wane. Jarraba ta ubangiji ba ta inda baya yi. Allah ka sa mu dace.